tambaya na farko ya ce malam dan Allah yana da tambaya. Allah ya kara wa malam lafiya. Akwai wani abu da ake cewa euthanasia, shine saboda tsananin ciwo a mara lafiya a yi masa allura wanda zai kashe shi ko zai mutu. To ya hukuncin wannan yake a musulunci? Wannan abu ne sananne ba boyayye ba. Ciwo yana iya samun mutum ko wani yanayi yana iya samun mutum. Duk inda mutum ya shiga yanayi ba inda shari'a ta ce ya kashe kansa ko kuma wani ya kashe shi. Amma su a tunani na turawa marasa addini kafirai, su a wajensu da mutum ya ta wahala wanda su kashe shi ya huta. Da yawa ya sha faruwa, sahabbai za su yi ciwo, annabi ya ce mutum ya ta roƙon Allah, in alheri ne zaman shi Allah ya jinkirtar da shi, idan kuma ba alheri ba ne Allah ya ɗauki ransa. Sun sha tambaya, in tsanani ya tsanani mutum ya iya roƙon Allah ya kashe shi, kun ga fa ba wai ya kashe kansa ba, ya iya roƙon Allah ya kashe shi, ya ce Allah ya sa ya mutu. Annabi ya ce a'a. To idan har shari'ar musulunci ta hana ka yi addu'a ma fa ka ce Allah ya sa ka mutu saboda yanayi da kake ciki haram ne, to ina ga mutum a yi masa wata allura ko kuma wani ya kashe shi ko kuma shi ya sa a kashe shi ko ya kashe kanshi? Haram. Wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku kashe kawo kanku, lalle Allah mai tausayi ne gare ku. Yanzu Allah yake cewa addu'a da mutum zai yi, Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li. Allah ka rayar da ni idan rayuwar alheri ne gare ni, wa tawaffani idan kanat alwafatu khairan li. Ya Allah ka dauki raina in mutuwar shine alheri. Iyakacin abin da ya halatta ga wanda ya shiga cikin yanayi irin wannan abin da zai, sai dai ya ce ya Allah ka dau raina idan mutuwar na alheri. Yanzu kai ka je ka sa aka dirkama maka allura aka kashe ka, ashe a wannan lokacin baka da ladan da zai kai ka aljanna, ba kai asara ba. Wataƙila kuma an barka ka gama ciwon ka samu kai aikata aikin alheri daga baya. Sannan kun manta cewa shari'a ta gaya mana shi mumini duk ciwon da yayi kankare zunubinsa ake yi. To ka bari mana kai ta shan wahala ana kankare ma zunubi har ka gama a kankare ma zunubin ka mutu ka shiga aljanna. Da yawa akwai wanda sallar su ba ita take kai su aljanna ko nafilar su ba, zunubin su ake kankarewa saboda larura da ciwon da ya same su. Da haka wannan ba addini bane, ba dabi'a bane, kuma babu wani yanayi da mutum zai zo ya ce wai ya kashe kansa ko wani likita ya je mai allura ko ya kashe shi. Yayi kisan kai. wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima. Allah kiyaye. Assalamu alaikum. Malam tambaya na biyu shine wai akwai hisabi tsakanin dan adam da dabbobi, domin akwai wata na'ura da take kona sauro, shin hakan ya halatta? Akwai hisabi, a saurara. Duk wani abu mai rai in ka kashe shi ba da sababi ba da dalili ba, to Allah sai ya kama ka. Abinda nake so ku fahimta, bai halatta ba dan adam ya rinka yi wa dabba ta danci, haram ne. Ba ma wai kisa ba, ya cutar da ita, haram ne. Da haka duk wanda ya kashe wata dabba, ba wai Allah ne a kiyama zai tsere da wannan dabban ta karbi ladanka ba, tunda isu ai za a ce da su kunu turaba ne. Allah da ya halicci dabban ne zai maka azaba saboda ka azabtan masa da halittarsa. Kun ji mataki na farko? Wata rana wani annabi daga cikin annabawa, cinnaka guda ɗaya sai ta cije shi. Da ya zo sai ya samu gidan tururuwa da cinnaka gaba ɗaya sai ya ce a bunka musu wuta. Aka bunka musu aka ƙone su. Allah ya masa wahayi ya ce, halla namlatun wahida, ba ɗaya ne ta cije ka ba? Me ya kai ka ƙone gidan tururuwa gaba ɗaya? Ina ma da ƙwaya ɗaya da ta cije ka ɗau mataki a kanta. Ashe dabba tana da haƙƙi. Annabi ne fa. Manzo Allah ya gaya mana a hadisi, akwai matar da ta shiga cikin wutar jahannama saboda mage. Mage ba dabba ba ne? Kaga mage ba ma cinta ake ba. Ɗaukanta ta riƙe ta a gida,
ta ɗaure ta da igiya ta yi ta fita ta ci abinci ta sha ruwa ta hana ta, bata bata ta ci ciyawa ba, bata bata ta ci ƙwari ba, bata bata ruwa ta sha ba, ta bari ta mutu. Allah ya ce ta shiga wuta saboda mage. Ashe shari'ar musulunci ta kula da hakkin dabbobi. Akwai littattafai da yawa da aka rubuta hukukud dawab, hakkoki ne wannan na dabbobi ne. Mu musulunci yana kula da hakkin kowa, da haka haram ne. An zo ya zo a cikin hadisi, wani ya ɗauki wata dabba ya ɗora mata kaya, alhali saniya ce, ba a yi ta don ɗaukan kaya ba, an yi ta ne don noma. Hatta nau'in aikin da Allah yi su don shi, in ka je ka ɗora musu wani ba don shi ba, ka cutar da su. Yanzu kaga jaki ai kayan banza ne, kaga kare kayan banza ne, amma in ka cutar da shi sai Allah ya kama ka. Kuma wata ta samu aljanna karuwa ce saboda ta taimaki kare ta samu aljanna. Kare ta tarar a bakin rijiya yana kishirwa a cikin banu Isra'ila, kamar zai mutu, kamar zai ci ƙasa, yana lallagi. Ta ce lalle wannan kare abin da ya same ni na kishirwa ya same shi. Ta shiga ta rijiya da huffinta, ta shiga ta kama, ta je ta ɗebo mai ruwa a rijiya. Bayan ta sha, ta ruko da haƙorinta ta ba wa karen da ya sha ya tafi. Allah ya ce an yafe mata karuwancin da ta yi. To ya wani zai zo ya kashe wani abu na ƙarshe? To yaya hukuncin shari'a dangane da dabbobin da suke cutarwa? Na'am, shari'a ta ba da dama dabbar da ta maka ta'addanci ka kashe ta. Duk dabbar da za ta cutar da kai, na farko ka yi ƙoƙarin ka hana kanka yadda za ta cutar da kai, ka kare kanka daga wani abu, shine hakkin farko. Sauro yana cutarwa, to musulmi sai ƙoƙari ya zai kare kansa daga cizon sauro, ya tsare gidansa, ya saka net, ya sa maganin da in sun zo za su ji wari. Ka fahimci wannan? Amma ƙona shi din nan, hatta sa masa wuta a ƙona shi, kuma wannan babin ƙona wata halitta ne da wuta. Sauro dan mutum ya sa masa wani magani ya sha ya mutu, ko hayaki ko shelters, wannan ba laifi, tunda ya zo wajenka ne, ba wajensa bane ka kore shi. To amma ba a yin azaba da wuta sai Allah. La yu'adhabu bin nari illa rabbun nar. Ba mai yin azaba da wuta sai ubangijin wuta. Shi yasa da yawa cikin malamai, ko a hotel, ko a gida, ko a hostel, ko a wurin cin abinci, inda ake sa wannan candle da yake kone kwaro, yake kona, ana cewa bai kamata a sa wannan ba, gwanda a sa wani abin da in sun ji za su mutu su tafi. Amma banda konawa da wutar, ba daɗi ka kona ko da dabba ne da wuta. Maciji yana cutarwa, in ka kashe maciji yayi, amma maciji da ransa ka ɗauke shi ka wulla shi a cikin wuta, haram. Zaki in yazo zai cuce ka, ka harbe shi, ka samu lada, ka yi farauta. Amma ka ɗauki zaki da ransa ka tsunduma shi a wuta, ba daidai ba ne. Ɗan fashi da makami, ɓarawo, azzalimi mai kisan kai, ya zo zai kashe ka, ɗauki bindiga ka kai mai farmaki ka kashe shi, ko takwabi ka kashe shi, ka yi jihadi, ka samu lada, ka kashe ɓarna, ka kashe maɓarnaci. Amma da ransa ka ɗauke shi ka tsunduma shi a wuta, yana ihu ya ƙone, la yanzu. Allah gane da. Wannan assalamu alaikum. Malam, na Allah ina da tambaya, nurses, ya hukuncin mu nurses da muke taɓa maza a asibiti lokacin kula da yawan lafiya. Wannan dai na san kai bayani. Sai tambaya ta biyu, maganar ƙarin gashi suke tambaya wai dan maza suna so, hakan ya halatta ko a saurara, asitu. Na farko asali shine ya halatta mace mai aikin lafiya ko likita ta taba namiji inda larura, ba wai maftuh bane. Ko waɗancan sahabbai da aka je suna musu yudawul jarha, ai kun ga larura ne bayan da za a yi. Mazan sun shagaltu suna wajen yaƙi suna tara sauransu. So a babi na larura ba wanda zai yi sai ke, za ki kyautata niyya sai ki, kuma shi ya haƙuri a yi masa a babin larura. Amma ba wai inda akwai wani, inda namiji da zai masa allura ka ce wani je ka masa, saboda ke kanki akwai haɗari, kina zuwa kina rungumin maza kina taɓa namiji, wani abu zai iya biyowa baya, ko ke baki ji daɗi ba shi sai ya ji daɗi, wannan sai ya taɓa miki imaninki ko sai ya taɓa masa imaninsa. Kuma kar ki manta ke ɗin matar wani ne, ki sa hannunki ki taɓa wani, jikin wani ya ji daɗi, ko da ta wajen aiki ne,
ai bai halatta ba, saboda kin shiga haƙƙin aure, kin je kin yi wa wani wanda ba mijinki ba, ya je ko da ba da niyya kika yi ba, amma kin je kin jefa kanki cikin abin da zaki sa tuhuma a kanki. Da haka masu azarbabi, masu neman sai ni zan yi, ba daidai ba ne. Na muna rayuwa a irin secular country wanda ba zai not respecting abinan dokokin addinin musulunci ba shine a gabansu ba. Akwai inda ba ruwansu da wani musulunci, za ke zuwa wata jiha aiki ko wani bangare aiki, na ruwansu da wani ke musulma ne ko na kawai is common, kawai is normal, ana yi abinda su suke, amma ke musulma ne sai ke kokarin ki rinka canjawa kina gyarawa, saboda me kada Allah ya fushi da ke a cikin aikinki. Ko wani bai miki magana ba, ko mai gidanki ya yarda da ke ya amince miki, ki sani mai sama yana kallon ki. Kar ki manta yar uwa, zaki haihu, zaki haifi ya mace, ba za ki ji daɗi ba idan ta faɗa cikin wannan yanayi, ko ɗanki namiji aka je aka halakar da shi. Da haka ya kamata mata su yi taka tsantsan. Yanzu akwai wanda za su yi su shiga aiki wurin da suke ɗaukan jini ake, duk wanda za a ki jininsa za a yi test, sai ki zo ki buɗe dantsan namiji kina cewa buɗe, kina tattaba nan ɗansa, kina bubbugawa, kina abu nan. In wani ya abun nan, wani daɗi zai ji wallahi. Ko kuma ke kanki ki je ki saboda fitina. Ai tsakanin mace da namiji ai kamar magnet ne ai. Haka Allah ya kaddara, zuyina lin-nasi hubbu shahawati من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. yanzu ku duba maza suka zo ba hula ko kuma da niqabi da hijabi kullun bai kawo kan, kun ga shi akwai bambanci. Dan haka ma'aikaciya lafiya ki rinka yin taka tsantsan a cikin aikin da ki rinka tuna Allah, duk abin da zaki ki rinka kokari kina tuna Allah. Magana karin gashi la ya juz, bai halatta ba mace ta ƙara gashi. Kin ce maza suna so, to Allah baya so. Kuma zaki abinda namiji yake so ne ki saba wa Allah, bismillah. In dai wannan namijin ƙarshen zamanin ne mayaudari, ki zo ki ta ƙara gashi. In kin ga dama ma ki ƙara mai har ya ja ƙasa, ya isa. Ki ƙara masa har ya ja ƙasa, kuma zai zo miki kishiya. Ƙwarai da gaske. Ya je ya ɗauko mai gutsurarren gashi ma ya kawo miki, kin ga ƙarin naki ya zama na banza. Namiji ana masa abu ne a yi masa idan ya dace da shari'a, amma ƙarara annabi ya faɗa ya ce Allah ya tsine wa alwasila da almustausila, mace mai ƙara gashi da wanda take aikin ƙarin gashi duk tsinannu ne. Abin da ake nufi da tsinuwa, nisantar rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala kwata-kwata. Mutum ba shi ba rahamar Allah, ke za ki je ki shiga abin da zai kai ki ga wannan? Haramun ne, la ya juz. Ai miji yana so, ai dan miji na zan yi, dan waye. Hadisin da ya zo bai ce ki dan mijinki ba. Su matan sabba ai suna da mazaje, duk da an samu wasu suna dan kwaskwarima suna ƙara shi ai zaki yi mijinki. A to yanzu misali Allah ya haramta shan giya, sai mijinki yana so ya ce ni ina so in ganki a bage, sai ki je ki sha. Allah ya haramta namiji ya sadu da matarsa ta dubura, ta wurin bayan gida, sai mijinki ya ce to shi gaskiya ya fi sha'awar ya sadu da mace ta bayan gida, ta yadda ake bayan gida. Shi kenan suke mai da'a. Ba kowane abu ne in miji ya ce yana so za a je a yi mai ba. Dan ya ce yana so, in Allah yana so bismillah. Lokacin asubahi yayi, ya ki ya bar ki tashi ki je ki wanka ki sallah asubahi. Tashi ki rabu da shi, ki ce a'a ba zan iya ba sai na yi asubahi. Saboda hakkin Allah ya gindaya. Idan hakkin shari'a ya zo, khalas. Amma mutum ya zo ya ta yin abubuwa na son zuciya, ku rinka fifita, wato abin da yake ban mamaki ga mata, sai su fifita abin da mijinsu yake so a wani bangaren, su keta dokar Allah.